yanzu dai ta faru ta ƙare, domin kuwa gwamnan jihar Kano injiniya Abba Yusuf ya fice daga jam'iyyar Nnpp mai mulkin jihar Kano. Dama an ta maganganu a baya akan cewar gwamnan zai bar jam'iyyar Nnpp kuma ya koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To yanzu dai ta tabbata, abinda ake cewa ta faru ta kare. Sai dai har yanzu bai bayyana makomar shi ta koma jam'iyyar APC ba, amma bisa dukkanin alamu gwamnan zai koma jam'iyyar APC ne, kamar yadda aka rika yada jita-jita a baya na cewar zai fice daga jam'iyyar. Kuma dama bisa tsarin yadda ake yi, akan fara fita daga jam'iyya ne kafin ayyana komawa jam'iyyar da ake da muradin komawa. Yanzu dai gwamna ya riga ya fita daga jam'iyyar Nnpp mai mulkin jihar Kano, zai kuma koma jam'iyyar APC kamar yadda ake zato, kuma ana tunanin a kankanin lokaci gwamnan zai bayyana makomar shi ta komawa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Dama kafin haka gwamna ya gana da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ake kyautar zaton cewar a wannan ganawa da suka yi zai ma sanar da shi shugaban kasa aniyar shi ta komawa jam'iyyar APC, ko da yake bayan sun gana babu wata sanarwa da ta yi magana akan cewar gwamnan sun tattauna da shugaban kasa Tinubu akan komawar shi jam'iyyar APC. To amma dai yanzu bayanai sun tabbata, kamar yadda daraktan yada labaran gwamnan Kano ya bayyana ficewar gwamna Abba Yusuf daga jam'iyyar Nnpp a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'ar nan. To amma yanzu batun da ake magana shine komawar injiniya Abba Yusuf zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Dama tuni jam'iyyar APC ta bakin shugabanta Abdullahi Abbas a Kano take ta maganganun cewar ta shirya tsab domin ta karbi gwamnan Kano injiniya Abba Yusuf. Haka kuma abin yake a bangaren sauran jigajigai na jam'iyyar APC. Yanzu batun dubawa shine ina aka kwana game da batun sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, yana nan shi a jam'iyyar ta Nnpp ko kuma wani abu ne da aka yi na cewar barwa ne ya fara tafiya kafin daga baya shi ma jagora ya sanar da kila ban Abba zuwa jam'iyyar ta APC, ko kuma shi zai ci gaba da zama a jam'iyyar Nnpp kamar yadda ake ta yada jita-jita. Idan ta tabbata cewar gwamna Abba Yusuf a shi kadai ya fice daga Nnpp kuma ya shiga APC ba tare da samun rakiya daga mai gidansa a siyasa sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, to ina makomar shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Su wane ne suke tare da shi, kuma su wane ne suke tare da shi? Sannan shi ma ina makomar injiniya Abba Yusuf, wanda za a iya cewa wani babban jigo a tsarin siyasa da shi baya tare da shi a jam'iyyance. Waɗannan batutuwa su ne abin da ake kalla. Sannan kuma shi injiniya Abba Yusuf idan ya koma jam'iyyar APC din, tun yanzu ya riga ya sanar da ficewar shi daga Nnpp, to ina batun kuma tikitin takara da ake ta hasashen cewar za a ba wa gwamna? Ina batun waɗanda suka daɗe a cikin jam'iyyar ta APC kamar sanatan Kano ta Arewa mataimakin shugaban majalisar dattawa wato sanata Barau Jibril Maliya, ga kuma tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC din Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ga kuma AA Zaura tsohon dan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar ta APC. Waɗannan mutane ina makomarsu take idan aka kwatanta da kuma shi gwamnan jihar Kano da ya fice daga jam'iyyar Nnpp, kuma ake sa ran nan ba da daɗewa ba zai sanar da komawar shi jam'iyyar APC kamar yadda ake zato. Waɗannan batutuwa su ake kalla a yanzu, kuma za mu ci gaba da bibiya da zarar wani batu da ya kamata ce kun sani ya fita, za mu sanar da ku domin sanin halin da ake ciki. Kada a manta, idan wannan ne haɗuwa ta farko da tashar mu, muna fatan a yi mana subscribe, kuma kada a manta a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.